Mai sauraro assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sannan mu da sake kasancewa da kai a wannan channel. Muna roƙonka da idan kai farkon shigowa ne, don Allah don annabi da ka taimaka ka yi mana subscribe, kana daga bisani ka danna mana alaman ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Kyara zama domin jin cikakken abin da muke ɗauke da shi a yanzu. Ruwa ko mataurare ana samun waɗanda take fitar da wani sauti mai haɗe da iska a gabanta, musamman lokacin da take tafiya ko kuma lokacin da ake saduwar aure. Babban abin da ke kawo wannan matsalar shine yawan zama ba wando da barin iska tana shiga da zama a ƙasa kamar waje mai sanyi ko yawan shan abu mai sanyi da kuma tsarki da ruwan sanyi, sannan da tafiya ba takalmi ko yawan ware ƙafafu. Waɗannan su ne kan gaba wajen taka muhimmiyar rawa wajen fitar da iska a gaban mace. Idan kina da wannan matsalar sai ki kiyaye su. Domin gyara matsalar ana so ki yawaita shan shayi mai citta, idan kina da hali ki yawaita cin farfesu mai ɗauke da kayan yaji, sannan ki yawaita amfani da citta, tafarnuwa, zuma tare da dabino. Waɗannan suna da matuƙar amfani wajen sanya jikin mace ya yi ɗumi. Kiyaye yawan wanka da ruwan sanyi, kuma kina iya tsarki da ruwan dumi wanda aka zuba lalle a ciki aka dafa. Haɗin gasaya prostate mustard shine ake kira gasaya da Hausa, wanda yake sashishin mallaka ba boka ba malam, amma sharaɗin amfani da shi ya zama mace dole tana da ni'ima, sannan ya zama ba ta da ciwon sanyi wato infection. Wannan shine abu da yake da muhimmanci ki fara lura da shi. Za ki samu ɗanyen ganyen sai ki kirɓa shi, sai ki samu zuma ki kwaɓa kamar zuma cokali ɗaya, gasayar ita ma cokali ɗaya, sai ki samu farin kyalle mai tsafta ki saka a ciki, ki naɗe kamar yadda ake naɗe laya, sannan ki saka a wando yadda wannan danshin zai rinka taɓa gabanki. Ki bar shi ya daɗe awa 6 ko fiye da haka, sai ki cire ki wanke. To ba an zo wajen namiji kam dabararsa sai dai kada ya shigo, amma da zaran ya shige ki sai yanda kika so. Allah akwai wani ake yin sa ko da gasar ta bushe. Idan kuka duba kayanmu da muke tallata shi ta manhajar a Facebook ake kira ɗan Mannau, to wannan shi ma gasayar ake samu wanda ta bushe a haɗa da kadaddafi wanda ɗanyensa yake mannewa a jiki, tun da ya gaba ruwa a haɗa a yi garin sosai, a kwaɓa da zuma mai kyau da man damu da farin miski, sai a ɗora a kan wuta yana dafuwa, yana ƙara haɗewa, kina juya shi har sai ya haɗe sosai. Shi kenan kin gama wannan. Kuma za ki yi mafi shi bayan sama da awa 3 sai ki wanke. Wannan shi ma za ki gwada, za ki ba da labari mai kyau. Wallahu aula wa auladukum. Mai sauraro, anan muka zo ƙarshen wannan shirshi, amma muna roƙonka da idan kai farkon shigowa ne, don Allah da annabi da ka taimaka ka yi mana subscribe, kana da bisani danna mana alaman ƙararrawar sanarwa. Mun gode.